tausaya, baby a girgiza. Everybody dance, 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 hey yeah, hey yeah, le le le, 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 hey yeah, le le le. Yan matan yanzu ba su da aiki sai dai yawa, samarin yanzu ba su da aiki sai dai neman mata. Ba su da ko sisi ba aikin yi ba zuwa makaranta, sai dai ka gansu abun mata wai su ne na yan gata. Sai miki shisha har balin ki sha domin ki da mota. Rayuwa, rayuwa, everybody, shake your body, everybody, shake your body, dance, dance, everybody. Sai ku lalato tsofaffi na tarwar banjo mai dawayya ga hargido rawan so bai zan da masoya hargido na ajiye na tara in kaga wata har ma zara ni ba da kiɗa sai na zarra ba wani can ya ɗau hanya wai gidan su za a yi mai sakiya wannan cuta mai yau an yau uwar gida ce ta yi tsafta mai gida da manna a bayan ta shan uwar gidan ka tana jin ni da mai gida na akwai waka wanda mota ce ta yi min waka yara na ya ce mun taken Khadija ina so bai san ki gani nan ina ta kirari ki ga zama ki sha har alkaki mutan Kano da mutan Niger Zaria Kaduna har Danja mai babban riga sai Danja Sa'ada ta sa'ar mata ce na Fatima yar bata ce kin zarce sa'a ko akutanci so bai so lalle na dace lawan so bai so akwai money in nai haka ga dalin money da ni da shi bankin money sana'a goma dan mai gasa ni na yi kiɗa har ma waka waƙoƙi na mako sittin a duniya na yi sa'a mata ta gari zan ta addu'a Khadija ki zamto kin amsa mai shan giya zo ga wasu ko shirisho ko almasti ka sha wiwin ka kayo aski to ka dakata ka ji illar ranar mutuwar ka kiyaye dan baki balaki har kwalta ko sarakuna sun yi himma sarkin Kano mai san jama'a mai kyauta ne mai alfarka har sarkin Zaria ba shakka jama'a sun ce takawar ka dan yi dade mai san talaka sarkin Daura mutumin kirki albashir na Daura ya ce zaki wannan gwarzo sarkin Banta Gora limami sarkin Sudan mai ilimi zan mika batuna da kalami fasinjoji dila yan mata ma dila yan gari ake tabbacin sallah ga sojoji yan sanda yan tsaro da doka ga sanda dan su da masu bakin shai kibakar abuya sarkin barna ga dan abuya bushi gona babu mai kogon sun juna da yawa maza har matan mu je hanya dan manzan karamar gidan mu da dindin yanzu zan kira Musa Carlos Ami na zo ki rike Carlos so mai gentle Carlos so mai so mai tike dan dansa malami ne koko limami ga kawar sawai ita ce lami ne kai malam da kawalami ikon Allah sai dai kallo dan ga wasu can sai dai kwallo dan gobe kiyama akwai kallo soyayya so mai kaunar ka in ka bar ta za ka ga yayyanka so bas